أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله كقدره والمقدار العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يوم بركة من اللوكتي يوكم عزام تجبالا كراتم دمك سابا نجيفين حسابي wannan karatu ne kuma zai ba mu damu bincike ne akan macen da ya kamata in kai da miji ne ka aura ka nema ka aure ta haka ma idan mace ne za a ga irin namijin da ya kamata idan ta samu to za a zauna lafiya insha Allah ta'ala domin kowane lamari yana son a yi bincike a cikin shi rashin bincike shi yake kawo mana matsaloli a harkokin yau da kullum domin magabatan mu kuma iyayenmu na da duk abin da za su yi sai su yi istihara su ga alkhairin shi ko rashin alkhairin shi in ba alkhairi ba ra'ayi ba to mu kuma ƴan zamani ne muka zubar da wannan abubuwan muka ce ba ruwanmu da su to ga yanda ya kamata a yi binciken nan da farko idan namiji ne yake so ya san wace irin mace ya kamata ya aura baka ne ko wankantar wada ko fara to sai ya tara adadin sunan shi da adadin mar'atu da adadin mar'atu kenan idan ka hada adadin idan kuma mace ne da ta hada adadin da ta fitar da adadin sunan ta da kuma adadin sunan rijal sai ta hada to sai a dinga cire biyar biyar a sunan idan an zan ana cire biyar biyar a sunan sai a ga nawa ya rage idan ɗaya ne ya saura to ana nufin baka ne ya ta dace da kai idan kuma biyu ne ko uku ne to wannan ana nufin wankan tarwaɗa ake nufi idan kuma hudu ne idan hudu ne ya saura ko biyar to wannan ana nufin fara ya kamata ka nema da aure bi izinin Allah ta'ala kuma wannan bincike ya inganta sosai an yi aiki da shi tun a zamanin da ya gabata kuma har yau waɗanda suka san shi suna bincike da shi bincike ne da yake da sauƙi sosai kuma malaman sun kakkawo shi daban-daban sannan insha Allah inda aka yi amfani da wannan gefe akan bincike na gefe macen da ya kamata a nema da aure to za a ga daidai biznillahi ta'ala domin da yadda Allah duk abin da aka yi istihara a kan shi to za a ga daidai kamar yadda ake so amma duk abin da aka yi shi babu shawara ba istihara to sai ya ana ta wahala a cikin shi in Allah bai kawo dace ba to Allah ya samu dace gaba daya insha Allah kuma za mu ci gaba da kawowa hukunce-hukunce daidai gwargwado da izinin Allah ta'ala Allah ya taimake mu kuma ba da sa'a da nasara a dukkan al'amuranmu. Masha Allah.